Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Domin ɗebe kwalkwatar idonka, biyo mu don ganin wasu ƙayatattun bidiyoyi tsaftatattu masu amfani, waɗanda za su ƙayatar da kai, su ilmantar da kai, kana kuma su nishaɗantar da kai. Duk lokacin da naga wani ma'aikaci ya iya aikin shi, abin na birge ni kuma yakan ƙayatar da ni. Kamar yadda kake gani, dubara mai kyau ce waɗannan ma'aikatan suka samu don sauƙaƙe aikin gininsu. Wataƙil ko don ƙaramcin kayan aiki ne, amma misali ne mai kyau da ke nuna iya gwargwadon abin da gare ka kana iya kai amfani da shi don yin gagarumin abu mai amfani kuma wanda zai ƙayatar. Wannan kuma wata irin kyamara ce da za ta taimaka ma musamman direbobi. So da yawa na san irin haka takan faru, amma idan ka samu irin wannan, za ka jona wayoyinka ka saka caji ba tare da wata takura ba. Muna amfani da sahani ko kuma buta wajen arwalla, wanka da sauransu. Diba ka gani, wannan ɗaya ce daga cikin hanyoyin da ake bi wajen yin bututun roba. Wannan kafinta kuma yana nuna teburin da ya yi ne da ake iya a daɗe, wanda irin wannan teburin zai taimaka wajen saka tsari da kuma cin muryar faɗin wuri. Wannan kuma ya gayyato abokan shi ne don nuna musu matattakalar da ya yi da ake iya a naɗe don samun sarari. Wannan bidiyon sai ka diba da kyau kuma ka lura ka ga abin da ya faru. In kuma ka gani to, abin da ya faru shi ne cewar duk lokacin da bus ɗin za ta tsaya ta ɗauki jama'a, idan ta zo a waje takan sunkuyo ne ta ƙasa don jama'a su samu sauƙin shiga motar bus ɗin ba tare da sun wahala ba. To kashi. Wannan kuma wani tsari mai kyau ne aka yi a wannan jirgin ƙasan, ta yadda kujerun da ke nan ana iya, idan bukata ta kama, a huskanto su kalli baya ko kuma a juya su huskanci gaba. Musamman a ce mutum na tare da iyali ko kuma family shi, ko kuma tare da gungun abokanai. Agwagwa tana daga cikin dabbobi masu son shiga cikin ruwa su yi wanka da wasanni. Nan kuma wata agwagwa ce ke tahe da 'ya'yanta za su shiga ruwa, inda za su bi ta ɗaya bayan ɗaya a jere. Wannan kuma na daga cikin dabarun da suka birge ni matuƙa. Bayan dogon tunani suka samo da wannan hanyar ta jidar kayayyaki daga saman bene mai tsawo, ba tare da an wahala ba, kuma nan da nan a sauƙaƙe. Ni dai a karon farko ne na ga irin wannan ƙaragon ko kuma tsire na masara. Na san wannan bidiyon ya ƙayatar da kai kuma ka amfana. Za ka iya sharing ko kuma partajen bidiyon don wasu su gani su ƙaru, don samu da kuma ganin sababbin ƙayatattun bidiyon da za su zo nan gaba. Ya abone ko kuma subscribing a wannan tashar. Daga ƙarshe zan so kafin ka je gaba ka dangwala min like. Na gode, assalamu alaikum.